hadiza me pawu mu kiti shi ba aiki to yanzu ya za a yi ayin da za a yi kawai in zaki ba yanzu ba ni ba yanda na ki gayan ba zaki ba me pawu na je go umar m sharif ke don bait umar m sharif me pawu zan iya a garin ka kai ya kamata a ce mawaki an gan shi a fagen siyasa yake irin wannan tambayar ne me fa shi Umar M Sharif ba Najeriya bane dan ya sani ne ya bani hawali laifi ne ina ga baka ba Najeriya ba Najeriya bane kai to munafiki Hadiza Gabon sabon kinawa kuna da yawa ki ga ya mu kike fushi me da mofa algungume mai hali irin na malam Talha kawai ina so na san gaskiya ne samari ne kuna da yawa Umar M Sharif kwana biyu ba aikin yi me faru a wai me yasa Umar M Sharif da gaske ne ka je go yan siyasa to me faru saboda ni dan kasa ne dan Najeriya ne gudarin hallinka wallahi ke to bait na gode na gode idan bidiyon nan ya burge ka daure ka danna mana alamar subscribe da alamar like saboda mu dadda dan kawo muka sabbin bidiyoyi da zaran mun